da karshen sadaka akan soyayya na san wuyar suna sannanin saboda zai juya akwai labari dole in yi gyaran murya yadda zance sai ta zuba a tsarin bisa tarbiyya yau da gobe cewa ya san ta gaba na gode Allah na gode maka ima da ka bani yar auta mai share ni da ma'aina mai gidar bayani da ke mu zamo jini daya na jira da kire a koda yaushe sai in ji sanyi kafin ki je aikata kome ke nayi kada ki da gano lokaci zai zo da sauyi an na son ki bar idan ni so akwai daɗi to kauna za ta dara ka riga ta kyautata da dokoki to yarda za ta wuta ka riga ta kaje ni kan makarkai na ni za ta so Voy a salir poco.